Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya, gari ya waye. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya rufa mana asiri, ya tabbatar mana da alheri. Wannan cuta ta zamani ta shigo, ya ubangiji ya Allah, mun roƙe ka ka mana karshen shi. Sannan wanda suka kamu da shi Allah ka ba su lafiya. So back to the main topic why I'm here, back to the main reason why I'm here, back to the cocoa why I'm here. On your screen, on your phone, go back a screen and phone. The reason why I'm here is to tell you again. I promise to speak Hausa today. Daga farko har ƙarshe, pardon me. Abin da ya kawo ni yau bisa wayan ki nake so in gaya miki abin da zaki gyara fuskan ki da shi, ko ba haka ba. Na aje na farko na turmeric in case idan kin yi missing wa'inda previous wa'inda na yi dropping na tomato and turmeric na ƙara hasken fuska, na yi dropping na turmeric and avocado na sa taushin fuska, smoothness ɗin fuska da kuma ƙara hasken fuska. Sannan kuma yau na kawo muku abin da za ku cire whitehead, ake kira whitehead. Sannan kuma a hausance wasu suna ce mishi ko madaran hanci ko gishirin hanci ko whatsoever dai, shi dai nake magana akai, wanda za ki ga wasu farfarin abu suna fitowa daga skin ɗin kin gane. Wasu no mata duk yanda suka kokari suke sai ki ga still yana fitowa. So yau insha Allah idan kike fulin wannan abin da zan gaya miki, kika yi shi so 2 a sati ko so 3 a sati, insha Allah za ki ga bambanci a fatan ki, ko ba haka ba. So this is my natural skin color. I'm not, ni fa ban da haske. I'm a dark skin, like, let me not say dark, let me just say chocolate. Cool? Chocolate skin person. So ko da kina da haske, ko da kina da duhu, ko da wani irin skin color gare ki, ko da pattern ki wani irin kala ne, zaki iya applying wannan abin da zan gaya miki. Ba wani abu bane, wallahi ba wani abu bane, ba wani abin tashin hankali bane. It's very easy. Na ce zan faɗi Hausa. Yana da sauƙin yi, bai da wahalan yi. It's very easy. I have to put that out. It's very easy. So ba wani abu bane illa kwai. Kun ga wannan kwan, kamar yadda na faɗa miki, idan kina abubuwan gyaran fuska zaki iya aje kwai guda ɗaya ki aje shi a fridge, as long as fridge ɗinki akwai wuta ko da yaushe ba zai yi komai ba. Wannan kwan tun da na fara face treatment, na fara nuna muku, na fara dropping videos ina muku face treatment, nake amfani da wannan kwan, an kuma har yanzu bai kare ba. So still you just need kwan kawai kike bukata, sai tissue paper, sai inda zaki zuba kwanki, ma'ana bowl ko roba ko mene whatsoever, duk abin da ke da shi a gida da zaki dan zuba dan kwanki. Sannan brush din da zaki amfani da shi, in ma da hannunki zaki iya matsa a fuskanki, duk yanda kike so haka zaki yi shi. So ba tare da ɓata lokaci ba, ki manta ba amfani da kwaiduwan ciki, farin kawai ake amfani da shi. So yau din nan zan zuba farin, ba da yawa ba, yawara, kin gani, yawara. So na aje kwaina, then brush dina sai ya matsa shi, you know, ba sosai ba. In kina so, ko ba haka ba, in kina so zaki iya fara shafa kwan a fuskanki, you know, before you apply tissue din, because preferable ma for you to get perfect results, a fuskanki, ki applying on first. Bismillahirrahmanirrahim, on a clean skin. Kaki manta, ki tabbata ko da kin tashi da safe ne zaki tabbata kin dan wanke fuskanki da ruwa kafin ki applying wannan abin da nake so in applying a fuskana. So na riga na wanke fuskana. Bismillahirrahmanirrahim. Bakon amma da sanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Kin san shi kwai yana ƙara tightening fatan mutum, sannan kuma yana ƙara nourishing din fatan dan adam, ko ba haka ba. So shi wannan kwan insha Allah with the help of the tissue paper shine zai yi daddago miki whitehead in ki, sai kiga sun biyo tissue sun dan rage. So idan Allah ya baki iko kina yin wannan face treatment din kamar so 2 ko so 3 a sati, insha Allah za ki ga wannan gishirin fuska ne ko madaran fuska ake kira ne, za ki ga ya rage insha Allah, ko ba haka ba. Kin gani da na shafa fuska na. So kin gani in kika shafa kwan ko ki dan bari ya dan kama fuskanki,
kin ga fuska nake kyalli na dan bar shi dan kama fuskan ki. Madalla. Sannan kuma secondly abin da nake so in gaya muku shine ki kula da abin da kike ci da yake reacting a jikinki, ko ba haka ba. Kamar ni yanzu tunda ne kula cewa in na ci gyada ko butter na sa a bread, in na ci the next morning abin da zan gani a fuska na sai na regret me kai ni cin butter nan. Sai ki ci gyada naira 5 ko gyada naira 10 sai ja miki damage cikin gyaran fuskan ki da sai ya kin kashe kusan 5,000 baki samu biyan bukata ba. So dai haka zaki manna tissue din sai ki bi shi da kwai a kai. So gani tabbatar ya kama sosai. Yawa kamar yadda nake ga miki. So tunda na gane, so I stop eating groundnut. Na daina cin gyada gabaki ɗaya, na daina cin butter gabaki ɗaya, because ba zai yi in je in ci abin naira 50 ko abin naira 10 bai ja min gyaran fuska. Because to be honest ba zan ɓoye muku ba, gyaran fuska na da cin kuɗi sosai, yana da kashe kuɗi sosai. So you just have to watch abin da kike ci da yake reacting a fuskanki, then you try to avoid eating it, ko ba haka ba. So that's my advice for you. Duk irin da kika san cewa kina samun wannan white head din nan yana fito miki, wannan gishirin fuska ko madarar fuska, whichever it is, then you can apply it there. Sai ki applying din shi. So ki jarraba wannan a gida so biyu ko so uku a sati. Gaskiya to be honest, kamar ni gaskiya gyaran jikina ina yin shi so biyu ne a sati ko so uku. Idan ban da abin yi sosai ina yi so, amma a week na ban da abin yi sosai ina yi so uku, amma idan ina da abin yi ina yi so biyu. So an fi samun gishirin hanci a wannan area da nake rufewa yanzu, ma'ana kasan baki. So you make sure you apply it very well so that it will cover it, so that it will help you, ko ba haka ba. So ni dai a kullum ina addu'a ubangiji Allah ya ba mu sa'a a duk abin da muke yi, ko ba haka ba. So an insha Allah za a samu nasara idan aka ci gaba da yi, yanda ya kamata. Insha Allah za a samu biyan bukata. Za a samu biyan bukata da dan ubangiji. So sai saman hanci na ko yawwa. Wala. Oh, wow. So kin ga yanda na rufe? Kin ga yanda nayi? Kin ga? Can you see? So zaki iya sa fan for fast bushewa. For fast bushewa, ya bushe da wuri-wuri. Maybe kina sauri zaki je, kina da important appointment, you know, and you want to look good. You can do this. Bai da bata lokaci, you can just use fan just to make it dry fast. Ko ba haka ba. So bari je in dawo. Let me go and come back. Ooh, my face is dry now. Fuska na ya bushe yanzu. So it's time for me to peel and go and wash off my face. So Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Can you see my face? Can you see? Alhamdulillah, kasira.
ga babu min ma kaina da ni ma kaina ina da ƙananan farfaran abin nan, kan you see it's not there. Alhamdulillah kasira, alhamdulillah can you see? Can you see? Try this, tabbata kin jaraba a gida kamar so biyu ko so uku a sati, insha Allah za ki samu biyan bukata. I'm too playful, don't mind me, na cika son wasa. Wala, kada ki matsa daga wayanki, kada ki danna pause, kada ki danna komai, barin jin wanke fuska na in dawo. I'll be right back. Wala, can you see? It's not there. So ki jaraba a gida so biyu ko so uku a sati. As usual, you apply your moisturizer, any moisturizer of your choice. Ko ba haka ba, kaɗan ba da yawa ba. Then you apply on your face. Can you help? So ki jaraba a gida so biyu ko so uku a sati, insha Allah za ki samu biyan bukata. Ko ba haka ba, ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa mu shara lafiya. Bisalam.